Masu kallon mu assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka. 'Yan sanda sun kashe mutane 4 da ake zargi da yunkurin kai wani hari a birnin Malindi da ke Kenya. Ɗaruruwan masu zanga-zanga da ke neman a sama musu ayyukan yi sun yi arangama da 'yan sanda a Kasrini bayan boron da ya barke a lokacin da wani matashi mara aikin yi ya kashe kansa. Yayin da adadin mutanen da suke mutuwa daga cutar lassa fever ke karuwa a Najeriya, ma'aikatar kiwon lafiyar ƙasar ta kira wani taron gaggawa. Yayin kuma da yake fuskantar tuhuma kan zargin badakalar kudaden sayan makamai, samba da suki yake bayyana a gaban kotu a daidai lokacin da lauyansa ya ce ana keta haƙoƙinsa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin yiwuwar samun 'yan gudun hijira a Malawi, yayin da dubban 'yan Mozambique ke gujewa rikicin dakarun gwamnati da na 'yan tawaye. Masu kallon mu a huta lahiya labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara.